Kalamanka na cewa tsarin tikitin musulmi da musulmi na shugaba Tinubu da Kashim Shettima ne ya haifar da matsalar rashin tsaro da ake fuskanta a Najeriya ba gaskiya ba ne. Martanin mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa yankin kudu maso gabas, Dr. Ijeoma Arodiobu kenan kan maganganun tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babacir David Lawal. Lawal ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels, inda ya danganta matsalolin tsaro da tsarin shugabancin ƙasar na yanzu. Yana mai cewa hakan ya sa wasu ke ganin addini na da tasiri a siyasa. Sai dai Arodiobu ya bayyana kalamansa a matsayin na rashin adalci, saboda babu wata hujja da ke goyon bayan cewa tsarin shugabancin da ake kai shine ya janyo rashin zaman lafiya a ƙasar. A cewarsa, kafin zaɓe, an nuna fargabar cewa tsarin shugabancin zai kawo wariya, amma yanzu an tabbatar da hakan ba gaskiya ba ne, domin Tinubu ya tabbatar da adalci da daidaito ga kowa. Arodiobu ya ƙara da cewa Tinubu mutum ne mai hangen nesa da son daidaito, domin matarsa ma fasto ce, wanda hakan ya nuna cewa bai da nuna ɓangaranci a addini. Haka zalika ya ƙara da cewa Babacir Lawal ya fito da wannan maganganu ne sakamakon ɓacin rai bayan gazawarsa wajen samun takarar mataimakin shugaban Najeriya tare da Tinubu a zaben 2023. DCL Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim. DCL Hausa.